A yanzu rundunar dakarun IDF na ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa wani maharbin nesa ya sheƙe wanda ya kasance babban soja ne a cikin rundunar dakarun sojoji ta IDF na ƙasar Isra'ila ta hanyar alburushe shi ta hanyar bindiga mai hangen nesa har lahira. An ayyana sojan da ya kasance yana aiki a rundunar Brigade Nahal wanda ya rasa ransa a arewacin Gaza sakamakon harbi da bindigar nesa da wani maharbi daga cikin mayakan Hamas ya aiwatar. Rahotanni da kafafen watsa labarai na Yahudawa sun bayyana sunan jami'in da aka kashe da matsayin Sajan Talachios Shumon Damalash, wanda ya kasance saurayi ne mai shekaru 21 dan asalin tsakar gidan Isra'ila, ma'ana haifaffen cikin gidan kasar Isra'ila daga cikin garin Bershiba, wanda yake aiki a cikin bataliya ta 939 na cikin gidan sojojin Nahal ta kasar Isra'ila. Binciken rundunar soja wanda jaridar The Times of Israel ta rawaito ta bayyana cewa Damalash yana tsaye ne yana gadi a bakin wata runduna wadda ya kasance ta kasar Isra'ila ce. Maharbin nesan ya harbe shi da bindiga daga wani tsawon guri mai tazarar mitoci. Rahotannin sun ci gaba da cewa maharbin ya gudu cikin nasara bayan ya gama kaddamar da harin, abin da ya jawo babban tashin hankali tare da kuma rasa sukuni ga sojojin ƙasar ta Isra'ila. Bayan kaddamar da harin, dakarun sojin na ƙasar Isra'ila sun gudanar da babban shiri da bincike tare da amfani da manyan makamai masu tsananin nauyi, sai dai an tabbatar da cewa sun gaza gano inda maharin ya ɓoye ko kuma yunkurin kama shi. Dukkan yunkurin kama shi ya ci tira, wanda hakan yake nuna cewa an yi matukar shiri tare da takatsantsan gurin aiwatar da kisan. Jim kaɗan da faruwar lamarin, an tabbatar da cewa hafsoshin sojin ƙasar ta Isra'ila ya yi gaggawar tuntuɓar Firaminista Netanyahu akan a gaggauta yin shiri domin sulhunta yadda za a saki waɗanda ke rike a hannun ƙungiyar Hamas, kasancewar a halin yanzu fa yanayin hare-hare a cikin yankunan Gaza tare da kisa da kuma raunata sojin ƙasar Isra'ila abin yana ƙara ta'azzara. A waɗansu rahotanni da ke fitowa daga dakarun sojin ƙasar ta Isra'ila da kuma hukumomin leƙen asiri na cikin gida Shin Bet sun bayyanar da cewa fa hukumomi tare da ƙungiyar ta Hamas ta mayar da babban burinta a cikin yakin da ƙasar Isra'ila ta kaddamar a halin yanzu a cikin yankunan Gaza, inda dakarun suka mayar da hankali gurin yunkurin kame sojin ƙasar Isra'ila a raye, ba wai yunkurin kashe su ta kowane hali ba, kasancewar halin yunkurin tsagaita wuta yana ƙara dagulewa a halin yanzu. Babban al'amarin da ke ƙara jefa shakku tare da barazana ga sojojin da ke gudanar da mamayar a cikin sansanonin na ƙungiyar Hamas, ko kuma ce a cikin sansanonin na cikin zirin Gaza, wanda yake ƙara jefa shakku tare da alamomin tambaya akan ci gaba da gabatar da yakin a cikin rukunonin na zirin na Gaza. Kawo yanzu ne dakarun sojin na ci gaba da samun matsin lamba akan gudanar da ayyukansu a cikin zirin na Gaza, tare da fargaba akan yunkurin da kungiyar Hamas take yi na ci gaba da farautar sojojin ta hanyar kame su a raye. Wani ne da ke ayyana cewa akwai yunkurin yin garkuwa mafi muni a tsakanin sojojin na Hamas da kuma dakarun sojin ƙasar ta Isra'ila.